tashi da burin son zama malamar jinya, ma'ana nurse kenan da turanci. Amma wannan burin nawa Allah bai sa ya cika ba. A yanzu ni malaman makaranta ce, 'yar jarida ce ne, kuma ni 'yar kasuwa ce. Shin ke wane buri kika tashi da shi? Mafiya yawan mutane suna nan zaune da son cimma burin da suke da shi tun a ranar farko. Kuma da yawa kake son abu ba alkhairi ba ne gare ka. Da yawa kuma kake kin shi sai ya zo ya zama maka alkhairi. Kin matsa gaba kin ci gaba da karatu ko kin ci gaba da kasuwa? Hajiya lokaci alƙali ne. Ba zai jira ki ba, ni ma ba zai jira ni ba, sai dai mu jira shi. Har yanzu dama bata ƙure maki ba. Kina da damar ci gaba da karatunki. Ko da baki samu admission a inda kike buri ko ra'ayin kasancewa ba, ki yi addu'a, ki nemi zaɓin Allah, ki kuma ci gaba da addu'a fatan duk abin da ya zo miki a rayuwa shine alkhairi. Sannan a taga a ci gaba da kasuwa, domin kuwa faɗan manzon Allah ne, akwai alkhairi, akwai kuma albarka a cikin kasuwa. Ma dama an riƙe gaskiya da amana. Assalamu alaikum.